Masu kallo barkanmu da wannan lokaci, sananmu da kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin kallo ya koma sama. Ku biyo mu don ganin labarai da suka yi fice a wannan mako. Please, order in hall. Hayaniya ta kaure a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, yayin da jakadun ƙasashe ke ficewa daga zauren taron a matsayin nuna adawa ga jawabin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. Please, order in the hall. Netanyahu, wanda yake da sammaci daga kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC saboda zargin aikata laifukan yaƙi a Gaza, ya fuskanci adawa yayin da ya iso bakin mimbari domin gabatar da jawabi a gaban babban taro na Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 a birnin New York na Amurka. Majalisar Shura ta Jihar Kano ta gayyaci Sheikh Lawan Abubakar Trayon bisa ƙorafe-ƙorafe da aka miƙa mata na zargin furta kalaman ɓatanci ga ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika majalisar ta gayyaci waɗanda suka miƙa ƙorafe-ƙorafin domin zama a ji ta bakin kowanne ɓangare. Usman Dembele na ƙasar Faransa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ya lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na duniya wacce aka fi sani da Ballon d'Or. Dembele ya doke abokin takararsa na ƙasar Sipaniya na Barcelona, Lamine Yamal. Usman Dembele ya lashe kofuna 4 a PSG a gasar da ta gabata, sannan ya taka gagarumar rawa a gasar zakarun nahiyar Turai da PSG ɗin ta lashe karo na farko a tarihin ƙungiyar. Please, order in hall. Labarai da muke ɗauke da su kenan da suka yi fice a wannan mako, sai a kasance da mu a makon gobe idan Allah ya kai mu.